ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون Hakika a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali, su ne waɗanda suke ambaton Allah a tsaye da kuma a zaune da kuma suna kwance suna yin tintintini a cikin halittar sammai da ƙasa, suna cewa, Ya Allah mahaliccinmu, haƙiƙa baka halicci wannan a banza ba, tsarki ya tabbata gare ka, ka kiyaye mu azabar wuta. Ya Allah mahaliccinmu, haƙiƙa duk wanda ka shigar da shi wuta, haƙiƙa ka taɓar da shi, haƙiƙa azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Ya Allah mahaliccinmu, haƙiƙa mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, cewa ku yi imani da Allah mahaliccinku, sai muka yi imani. Ya Allah mahaliccinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana kusakuranmu, kuma ka kashe mu, ka ɗauki ranmu, ka tashe mu tare da mutane na ƙwarai. Ya Allah mahaliccinmu, ka ba mu abin da ka yi mana alkawari a bisa harshen manzanninka, kada ka taɓar da mu ranar alkiyama, haƙiƙa kai ba ka saɓa alkawari. Sai Allah mahaliccinsu ya amsa musu, ya ce, haƙiƙa ni ba na tozarta aikin mai aiki daga cikinku ko mace ko namiji, shashinku daga shashi, waɗanda suka yi hijira, aka fidda su daga cikin gidajensu, aka cutar da su a tafarkina, suka yi yaƙi, aka kashe su, haƙiƙa sai na kankare musu dukkan laifuffukansu, kuma haƙiƙa sai na shigar da su aljanna, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Wannan wani katafaren lada ne daga wajen Allah, haƙiƙa a wajen Allah kyakkyawan lada ya tabbata. Kada jujjuyawan kafirai a cikin gari ya dame ka ko ya ruɗe ka, ɗan jin daɗi ne kaɗan, sannan makomarsu wuta, shimfiɗa ta munana. Amma waɗanda suka ji tsoron Allah mahaliccinsu, aljanna ta tabbata a gare su, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a cikin aljanna. Wannan kaɓaki ne da masauki mai kyau a wajen Allah. Abin da ke wajen Allah shi ya fi alheri ga mutanen ƙwarai. Hakika daga cikin waɗanda aka ba littafi na Yahudu da Nasara, lalle akwai waɗanda suka yi imani da Allah, kuma suka yi imani da abin da aka saukar muku, da kuma abin da aka saukar zuwa gare su, suna masu nuna tsoronsu ga Allah, ba sa musanya ayoyin Allah da ɗan abin duniya kaɗan. Hakika waɗannan ladansu ya tabbata a wajen Allah mahaliccinsu. Hakika Allah ta'ala mai saurin hisabi ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi haƙuri, ku daure, ku yi dako, ku kiyaye kafofin musulunci,
ku ji tsoron Allah domin ku samu babban rabo. Du'a'u lubsi thawbi, addu'an da ake yi idan mutum zai sa tufansa. In mutum zai sa riga sai wannan addu'a ya ce, Alhamdulillahi alladhi kasani hadha ath-thawb wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ya ce, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufa, kuma ya azurta ni na samu wannan tufa nawa ba tare da dabara ta ba kuma tare da ƙarfina ba. Du'a lubsi thawbil jadid, wannan addu'a ana yin ta idan mutum ya ɗinka sabuwar riga lokacin da zai sa sabuwar rigar sai ya ce, Allahumma lakal hamdu anta kasawtani as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Yace, ya Allah, lakal hamdu, yabo ya tabbata gare ka, anta kasautanihi, kai ne ka tufatar da ni wannan tufa, as'aluka min khairihi, ina roƙonka Allah alherin da ke jikin wannan tufa, wa khairi ma suni'a lahu, da kuma alherin da aka ɗinka wannan riga ko aka ƙera ta a ciki. Wa a'udhu bika Allah, ina neman tsarinka da kariyarka min sharrihi, daga sharrin wannan sabuwar riga, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma sharrin abin da aka sana'anta ta akai. Addu'a liman labisa thawban jadidan, wata dai addu'a ɗin ga wanda ya sanya sababbin tufa, in ka ganshi da sabuwar riga, addu'ar da za ka yi masa. Wannan shi addu'an, in ka ga ɗan uwanka ya sa sabuwar riga, sai kai masa wannan addu'a ɗin, ka ce, Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Ka ce ka tsofar da wannan rigar cikin lafiya, kuma Allah ya mayan maka da wata sabuwar riga ɗin a gaba. Ko ka ce, Ilbis jadida wa ish hamida wa mut shahida. Ka ce sanya shi yana sabo, ka rayu a cikin yabo, kuma ka mutu kana mai shahada ga Allah. Ma ya ƙulu idha wada'a thawbahu, abinda mutum zai faɗa idan zai tuɓe tufafinsa, ko hula, ko riga, ko takalmi, in za ka cire sai ka ce, Bismillah. Ka ce, da sunan Allah zan cire wannan rigatawa. Du'a udkhulil khala'i, addu'an da mutum zai yi a lokacin da zai shiga ban ɗaki, sai ya ce, Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In mutum zai shiga ban ɗaki sai ya ce, Bismillah, yabo ya tabbata ga Allah. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah mahalicci na haƙiƙa ina neman tsarinka, minal khubuthi, daga masu datti shaiɗanu maza, wal khaba'ith, da masu datti shaiɗanu mata, ka tsare mu gabarinsu. Du'a'ul khuruji minal khala'i, addu'an da mutum zai yi lokacin da zai fito daga ban ɗaki, sai ya ce, Ghufranak. Ka ce, ya Allah gafararka nake nema. Azzikiru qabla alwudu'i, kafin mutum ya fara alwala ga abin da zai faɗa lokacin da ya aje ruwa a gabansa, sai ya ce, Bismillah. Ice zan fara alwalata da sunan Allah. Azzikiru ba'dal faraghi min alwudu'i, ambaton Allah bayan mutum ya gama alwala, in ya ƙara alwala tas sai ya ce, Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ice na shaida ba wanda ya cancanta a bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kaɗai yake, la sharika lahu ba shi da abokin tarayya,
wa ashhadu na shaida anna muhammadan haƙiƙa annabi muhammadu abduhu bawan Allah ne wa rasuluhu manzan Allah ne. Ko kuma ya ƙara da wannan addu'ar ya ce, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ce Allahumma ja'alni Allah ka sanya ni minat tawwabina daga cikin bayanka masu yawan tuba zuwa gare ka, wa ja'alni Allah kuma ka sanya ni minal mutatahhirina daga cikin bayinka masu tsarkaka daga laifuffukansu da kuma tsarkaka ta hanyar bauta maka da tsarkaka ta hanyar tsarkake jikinsu da tufafinsu da kuma zuciyarsu. Sai ya ƙara da cewa, subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ce yabo ya tabbata gare ka ya Allah, da kuma tare da gode maka, na shaida ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai, ina neman gafararka kuma na tuba zuwa gare ka. Azzikiru indal khuruji min almanzil, ambaton Allah lokacin da mutum zai fito daga cikin gidansa sai ya ce, Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ice bismillah, da sunan Allah zan fito daga gidana, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah shi kadai, wala hawla wala quwwata illa billah, babu ni da wata dabara, ba ni da wani ƙarfi sai da taimakon Allah. Sai ya ƙara da cewa, اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. يا الله إني أعوذ بك ina neman kariyarka da tsarinka an adilla kada na ɓata, au udalla ka tsare ni kada wani ya ɓatar da ni, au azilla ka tsare ni kada in zamewa hanyar gaskiya, au uzalla ko a gusar da ni daga hanyar gaskiya, au azlima ka tsare ni ka in zalunci kowa, au uzlama ka tsare ni kada ni ma a zalunce ni, au ajhala ka tsare ni kada na yi jahilci ga wani, au yujhala alayya ko kuma ni ai jahilci zuwa gare ni. Azzikiru inda dukhulil manzil, idan mutum ya komo gida, zikirin da zai yi lokacin da zai shiga gidansa sai ya ce, Bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In mutum ya dawo zai shiga gidansa sai ya ce bismillah, da sunan Allah ta'ala za mu shiga gida, wa bismillahi kharajina, da sunan Allah dama muka fita, wa alallahi rabbina tawakkalna, ga Allah ta'ala mahaliccinmu muka dogara, summa yusallim ala ahlihi, sannan ya yi wa iyalansa sallama ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yi wa iyalansa addu'a ya ce, Amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamar Allah da albarkar Allah. Du'a'ul zahabi ilal masjidi, addu'an da mutum zai yi idan zai tafi masallaci sai ya ce, Allahumma ja'al fi qalbi nura. وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا وجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا وعظم لي نورا واجعل لي نورا
واجعلني نورا. اللهم أعطني نورا واجعل في عصبي نورا